ku danna subscribe ku kuma danna alamar ƙaraurawa. Allah ko da dan gongonki ne wani katoto ne gashi can haka duk fiskar shi a turbune ya ce na saya dan naki wayya da ke ni kaman baiwar sani to yau ya fada gidan rina kuma ya yi wa sarki gatsine zai gane kuran shi ya tabbata Allah sa da mai arba da shi yaran nan ba a ja da su sun addabi sashin nan duka har hukuma na kuka da su ka tsaya kai sani liyaliya kai shehu na Allah ku dakata dan akan bebin nan sai a kwana a tashi ana arba da ni tsohon daura ne ni a da na tauna itace na ga yau mu je sai mai makarakiya amma kai zaka wuce gaba rike ta sha biyar hada kwakwaran naushi kamar reshen sama ya faɗo a kar. Ni kake yi wa wannan tambaya ni horo dan birnin Dakar yau za ka ci kashin mai garin ku sai ka koma tafiya da kyar. Ke bebe na koma gida yau na kula yaki za a yi dan ba na so kirkirkice in kin ga jinin shi yana zuba. Yanzu tsabar bakar tausayi hada ma jefa na anan batu kai sa yau bana gari na daina faɗa ran Laraba mu jira mu ga ranar Alhamis mu buga mu ga wane ne a kas azumin da nake ran Alhamis in aje shi saboda faɗa da kai me kake yi ranar Juma'a in za ka iya ka fito ye duk an tafi sallar Juma'a in tsaya ni ne ta faɗa da kai a kiyaye wallahi zo cetanta ne yau kai ma za na hada da kai san ganin gatanka nake a nan dan naga kana jiji da kai kai sa'a dai sauri nake zani in yi wa kaza to zai kuma addini na ya hane ni baya son tashin hankali dan kaga tarihin gidanmu an san mu muna da tawakkali shi yasa ko cuta ta akai sai in kaɗa riga ne ka biye shi ka zo mu je don su ne annobar gari kyale ni da Allah umar mu sashi yau in fasa bakin jairi ni kiban nan ba ta burgita ni sai in hana gyare iye wato dan ka ganta ne har kake cika baki dan gari kai baba dan shako shi nan in yi mai naushi ko da dari ita ma kurko ta in ya mutsa su dan na kula bai gane ni ba ku danna subscribe ku kuma danna alamar ƙaraurawa.